Mulkin Tinubu! Mulkin Tinubu! Da kai kuɗi a dakata. Hello? Wa yanzu bai sauka ba? Alu subhanallahi wa inna ilaihi raji'una. Wai anya shugaban kasar nan namun mutum ne kuwa? To wallahi ba za mu yadda ba sai an sauke shi. Kaga ni yanzu ma kashe kaina zan yi koyi na huta. Kwaran kwanta a titi motar take ni koyi. Da wannan rayuwar ba gwara mutum ya mutu ba. Nura, kashe kaina zan yi. Ai gwara take ni huta. Da wannan rayuwar ba gwara take ni ba. Alulu ba ya ji bude mutuwa ce. Na, Allah na fara kashe kaina. Saboda bai da hankali ya kashe ni zai da gaske.